Wow, ana ɗan exercise, ana hutawa, ana zufa sai a hankali. Kuna gani? An ce shawarwari da na rinka samu daga wurin fans ina, in ce ya kamata in fara exercise kar in bari in yi ƙiba da sauransu. So shine yanzu na fara a hankali zai rinka shiga jikina. Zan fara losing weight in dawo normal yanda nake, saboda ƙiban nan sai a hankali. Gashi nan sai zafi, zufa nake ta ji. To na gode da shawarwarinku. Insha Allah kuma ba zan ba ku kunya ba. Insha Allah za mu shiga wata mai alfarma. Allah Ubangiji sa mu shiga a sa'a. Allah ya mishi ibadunmu. Allah ya ba mu nasara. Wannan addu'a da za mu yi a kan wannan annoba da cuta da ta shigo duniya, mu roƙi Allah Ubangiji ya kare mu, ya kare 'yan uwanmu, ya kare zuri'a, ya kare duniya gabaki ɗaya daga wannan annoba, ya kawo mana mafita, ya kawo mana sauƙinsa, ya kuma biya mana buƙatunmu na alkhairi. Allah ya sa mu fara a sa'a kuma Allah ya mishi ibadunmu. Na gode.